ƙarya kuke ran tawada da alƙalamin oro, ƙarya kuke ran tafarnuwa da yaku har da kuɓewan miyan oro. Aukin Sultan gashi ya amsa gayyata Arewa 24 inda muke shirin gabatar da wani shiri mai suna gari ya waye. Sannan kuma bayan shi akwai shirin akushi da rufi zan zo a babban bako mai ɗanɗanon test. Sannan kuma bayan shi akwai shirin nan na Arewa 24 ta kuce zan ɗaga su ma domin na sanar. Sannan kuma akwai shiri mai suna zaɓi biyu zan fito nan ba da jimawa ba. Allah ya ƙaddara Aukin Sultan ya zo Arewa 24 ya amsa gayyatar su wacce gayyata ce ta musamman. Na haka dukkan fan ɗinkin Sultan ku taya ni murna sannan kuma ku taya mu addu'a ta fatan alkhairi. Ni ne naku King Sultan a kullum da ko da yaushe mai fatan nishaɗantar da ku tare da saka ku farin ciki da nishaɗi da kuma al'amuran rayuwa na yau da kullum. Kada ku manta kuma da sayan shadda ko yadi a gurina da les da dukkan abubuwan da mutum zai iya sawa domin haska jirninsa da kuma kafasitinsa. Bissalam.